hukuncin da aka yi wa Marja Ibrahim Kunya akwai siyasa a al'amarin nan. Ya kamata 'yan uwa ku gane hukuncin Allah subhanahu wata'ala da ya tanada an ajiye shi gefe. Mu wannan yarinyar duk da ta ci mutuncin mu akan mun gaya mata gaskiya, ta mana shari kala-kala da defamation of character da ta mana kage, to amma in adalci ya zo kamar da ka'ida take ta addini, Allah yake cewa wa idza qultum fa'adilu walau kana dha qurba. Wannan zai mata uzuri akan kamar akwai tabin hankali da kuma jahilci, amma mun gaskiya ta zo za mu yi adalci a nan. Da aka alakanta abin da hukumar malamai, to anan siyasa ta shigo. Sannan an alakanta abin kuma ta wani bangare da 'yan uwanta waɗanda suke harkan social media, ta musu defamation irin wanda ta yi mana. To a ka'ida sai mu kalli mai constitution ya ce, sannan da me za a mata hukunci, da alkur'ani ne ko ku a'a da constitution. Duk da mun san alkur'ani shine gaban constitution, amma a constitution din dokar Najeriya tana zagin alkur'ani, tana zagin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar wani ya ce to garin ya na faɗi haka. Wannan magana ce mai sauki. Wato 99 constitution in an san shi da duk wanda aka amended dinsa on 2011, magana ce ta masu ilimi kuma wanda suka san doka su matso kusa. To a cikin wannan littafin section 33 wato chapter 4 ya kawo magana yake cewa every person has a right to life and no one shall be deprived intentionally of his life. Constitution shine ya bata komai, ya ba wa'annan fasikan TikTok din da fasikan yara yanci in sun kai shekara 18 years also to above, you have right to change your religion or belief. Shekara 18 kana da dama ka canza addini ma, ka ce ka fita daga musulunci ko ka fita daga kiristanci, ka samu freedom. To wannan hurriya din da constitution ya ba su suke murna, wallahi shine ya ruguza, ya kashe malamai da a wasu. Baka isa ka ce za a hukunci da alkur'ani ba ko hadisi ba. Idan da gaske ne wa'annan alaka malaman addini ne suke magana saboda bata tarbiyya, abin yana da alaka da addini ba siyasa a ciki, to kamata yayi a miƙa da lauyan murja bukata, sai a miƙa wa hizba za ta yi abu na addini. Amma constitution da ya zo ya karanta alkur'ani, ya karanta hadisi, sannan shi din ma kun saba masa. Kaddara wani zai ce kasar mu ai ba ta musulmai bace ko ba da musulunci ake hukunci ba. To in ba da musulunci ake hukunci ba, to kun ga kenan wannan magana ta constitution ku ba ta da mata kenan. Sannan fa shi wannan constitution din da kuke ganin sa shine littafin da yazo yake cewa a cikin akwai magana da yake cewa if any other law is inconsistent, ku ji fa, with the provision of this constitution, sai ya ce it shall prevail. Duk wata doka ta karo da wannan littafin na constitution, to ita abar jefarwa ce, kamar kwai ne da dutse ka hada suka buga. Ya kamata hankalin mai dawo a yi mata hukunci na addini da muka yi ta mata wa'azi muna nasiha, yan uwantaka ce ta musulunci. Amma ana so a jingina musulunci a gefe. Ba ina magana akan waɗanda suke da wata matsalar wato personal issues ko problem da suke tsakanta da shi ba. A'a, ya kamata su tsaya a auna, a yi magana ta adalci, a yi magana ta gaskiya, mu girmama addinin musulunci. Malamai an ce hukumar malamai za a yi siyasa da ku ne. Yawa ya kamata dan Allah hankalin mai dawo jikinmu, magana ce ta masu ilimi da wanda suka san doka. Mun karanta dokar Bature, mun karanta ta Ubangiji, dukkan muna da sani akan kowace daga cikin su. Da haka a dokar Baturen ma kun saba wa dokar constitution. Wane ne ya ce a haka? A ina aka samu wannan hukuncin da aka yi mata? To da haka ku ne kuka ruguza kanku, kuma yaran suka fi karfin malamai, suka fi karfin dokar kasan, saboda sun san ba abin da za ku musu. Amma aka koma dokar Allah, kuma sannan wanda hukuncin ne zai ce shi musulmi ne. Bayan Allah ya faɗa a cikin suratul Ma'ida a wajaje uku ya kawo aya ta 44, ya kawo a ta 45. Idan ka tsallake ta 45 ka koma ta 47, Allah ya kawo magana ya ce wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun fa ulaika humul fasiqun fa ulaika humuz zalimun. Waje uku Allah ya magana. Inda kana da ikon canza doka kai da ta addinin musulunci kuka yi, yarinyar nan musulma ce, kuma musulmai ne, mai hukuncin musulmai ne, kasar jihar musulmai ce, musulmai ta bata wa rai, musulmai ta, to me yasa ba mu amfani da Qur'ani da hadisi ba? Sai mu kalli me Allah ya ce. In kazafi tai a mata hukuncin kazafi da ta yi wa al'umma, duka al'umma musulmai. Mu masu azimin san dole za a zage mu akan isar da sako. To in dai ni dan zagi da taimin ne wannan, ni wallahi ba da matsala ita. Wannan sunna ce ta Allah.
amma kamar yan uwa da basu ji daɗi ba da iyaye da ta taba ta ci mutuncin mu, to wannan kuma shine ban san tsakanin iyaye ko za su yafe mata ba. Amma gaskiya yan uwana mu tsaya mu hankalta, social media nan sharri ce, ana shigo da siyasa a cikin addini. Mu ajiye siyasa a gefe, mu yi abu don zatin Allah, mai Allah ya ce, mai annabi ya ce, wannan shine ka'ida. Da haka muna nan za mu kawo dalilai da dama waɗanda suke tabbatar da cewa irin waɗannan abin illa ne, kuma za mu kawo cikakken bayani akan constitution.